Yaran nan wai ina kuke ne in? Ku zo mu tafi mana ko sai kuke sai mun yi latti. Mummy yau kuma ina za mu je, ni na gaji da fitan nan. Kayan kicin ne fa kawai ya rage mana ba mu siya ba. Wace ce ku can me kuke ta yi ne? Ba dai kayan kicin ba ne? To ku zo mu tafi. Kawai ni fa na san inda zan kai mu. Ina zaki kai mu? Mummy ki zo mu je mana ki gani wallahi inda zan kai mu sai kun sha mamaki. To ku zo mu je mu sha mamaki. Je. Ina ne nan kika kawo ni kaman a ƙasar China? Momi, ba a China kike ba, a Najeriya kike. A Najeriya ma a garin Kano. Kai a garin Kano ma momi a unguwar Tarauni. Masha Allah. Ma kin shiga. Wannan shine kare kallon ka. Ha'a. To fa la kai. Ai duk wata amaryayar gata da nan take tunkawo a zo a saya mata kayan kicin. Wow, suna da komai kuma ga sauki. Kai ɗanbu kitchen wares sai yar gata. Ina uwa amarya? To fa ki sani a kicin ake gane gatan amarya domin an dan ake kura gayi. Ke ma uwar gida ba fa a baki a baya ba. Ki zo ki sabunta wa mai gida kayan kicin na zamani domin sabunta soyayya. Ku zo dan booster, ku zo ku yi ma yaran ku siyayyan kayan kicin. Yana nan a number 1 kasuwan Tarauni Kano. Dambu kitchen wear sai yar gata. Duk wata amarya yar gata burinta a zo nan a siya mata kayan kicin. Na gode yar uwata.